Hamis Breaker. Me kuma wani baro? Yadda ake me? Da ake zama da juna ba, kuma idan tsautsayi ya raba ni da ke. Idan tsautsayin raba ku me zai faru? Ba zan yi aure ba. Haka za ka mutu kenan ba aure. Mutuka raba na tsarai na kan san ki ne na yo dan ba. Dan dakata mu tambaye ta tana son ka? Kai fa daidai da ni ne. Kina son sa kuwa? Daga ni za a gane. Me za a gane? Jinin jiki nawa kai ne, kuma kai ne mai martaba. Lalle na yadda tana son ka. San ki ba zan bari ba, ko za a kai ni inda ba za na dawo. Kin ji dai me yace a kanki? Ka tafi zan mutu ni dai. Ke ma za ki mutu a kansa? Ka san ka yanayi mini rana. Ni ma ya canjan yanayi. Na ga kuna son juna sosai sai na raba ku. Tabbi, kwayin ɗin ya ƙone. Fatan hankali ya ƙaura daga gurin ka.